gwiwa wajen ganin cewa ka taimaki iyalinka. Lokaci yayi da zamu dan matsa gefe domin shiri ne na dabarun sana'o'i inda Mustapha shi zai kasance tare da ku. Masu kallo barkamu da shigowa zangon dabarun sana'o'i. A yau mun karbi bakuncin Malam Adam Abbas Hamid, malami daga jami'ar nan ta University of Kashere daga Faculty College Department of Economics. Malam, assalamu alaikum. Kuna lafiya? Lafiya, alhamdulillah. Masana suna kallon matasa a gwadabe ko bigire na tasowa musamman a kan gefen kasuwanci ko kuma aikin yi. Amma yau za mu kalli shi kansa kasuwancin. Waye matashi kuma ta ina ya kamata ya fara idan ya ce zai yi kasuwanci? To, matashi in ka ce waye matashi, kamar ka ɗebo ta da yawa, saboda matashi na iya zama ɗan shekara 18 zuwa shekara 65 kamar yadda United Nations suka yi. 65 wani ma ya ce wa inda numbers ɗinka in 2 digits kawai kai matashi ne. To wannan su ne, sannan kuma su ne ƙashin bayan al'umma. Har gobe su ake so su zamana suna daga cikin wayanda suke active a gurin harkokin sana'a da abin nan, domin wannan sana'a ta matasa har kullum shi ne yake juya tattalin arziki, shi yake sa ci gaban ƙasa, shi yake sa ci gaban al'umma gabaki daya. A wajen ku na masana, waye ya kamata a tallafa masa a matsayinsa na matashi yayin da ya shigo harkan kasuwanci? Kowa ake so ya kasuwanci. Kowa a buɗe? Mata, maza, manya, matasa, kowa ana so ya kasuwanci. Kuma duk wanda yake kasuwanci inda halin a tallafa mashi, yana da kyau a tallafa mashi. Har kullum kuma irin wannan tallafin yana zuwa ta bangare da dama. Yana iya zuwa ta bangaren tallafi na kuɗi wanda shi mutane suka fi sani da yawa, kuma tallafi yana iya zuwa ta bangaren ƙarin horo a harkar training kenan a harkar wannan kasuwancin. Da akwai kuma bangarori da dama, wani lokaci ma a ɗauke su a kai su wani kasuwa ta duniya su ga yadda ake gudanar da kasuwanci a duniya. Shi ma wani irin training ne ko kuma wani irin tallafi ne da gwamnati ya kamata ta bayar. Na haka duk wanda yake kasuwa yana da kyau gwamnati in dai tana da hali ta tallafa masa, don kamar yadda na faɗa maka shine kasuwancin shine fa yake juya tattalin arziki har ƙasa ta samu ta ci gaba. Wato shi matashin da aka ba mu wannan dan karamin bayani, wani hanyoyi ya kamata ya bi dan ganin ya iya fara ita sana'ar da yake so yayi? Dole sai ya sami choice, yace ina so na yi sana'a kaza. So wani hanyoyi ya kamata a ce ya bi domin ya zama successful business person? To akwai hanyoyin da matashi ya kamata ya bi da dama domin ya ga ya fara sana'a. Na farko akwai horo a makaranta, da kuma ya kamata makarantu su ma su mai da hankali akan yadda za su haɗa training ɗin kimiyyar fasaha da kuma sana'o'i na zamani da a cikin tsarin koyarwarsu. Sannan akwai kuma ɓangare na tsarin intanet. Matashi zai iya ware lokaci ga sana'o'i nan da yawa da zai iya koya ta intanet, ya zauna ya koya. Sannan kuma babba daga ciki shine akwai tsarin da matashi ya kamata ya tashi ya je gurin waɗanda su iyaye ne akan harkar sana'a. Bayan ya tantance yadda yake son yayi, sai ya je gurin su ya nemi a koya masa. Akwai tsari da suke da shi da dama irin waɗannan, waɗanda suke a ɗaukan irin waɗannan masu son koyan sana'a ɗin a ba su wani lokaci su koyi wannan sana'ar har a yaye su. Kenan su samu wanda su ringa mentoring ɗinsu a harkar kasuwanci har su iya kai gaci. Su kai matakin da ake ganin sun isa a yaye su, su ma sai su samu su tsaya da kafarsu. Tallafa ma irin waɗannan matasa da maybe skills ko wani training ko kuma a kai su tuwa kamar yadda ka faɗa zuwa wasu gurare su ga ya ake business, wani irin tasiri zai yi a cikin zakatan su yayin da aka ɗora su akan wannan gwadabe? To zai yi tasiri da dama gurin ƙara kwaɗaitar da su a harkar kasuwancin, domin har kullum mutum yana son abin da yake yi ya fi yinsa da kyau. To don haka idan aka kai su irin wayannan towa din aka ba su tallafi na horo da dama, zai sa su ƙara samun kwaɗayin yin wannan aikin a wannan ɓangaren nasu kenan. Sannan idan matashi yana kasuwanci, shi kansa tattalin arziki ya fi bunƙasa, domin mutum ya fi samun kuɗi a hannunsa wanda zai je ya kashe. In kuma ana kashe kuɗi, shine kasuwanci yake juyawa, shine tattalin arziki zai juya. Sakamakon saɓanin wanda idan shi ba shi da sana'a, kullum shi sai dai ya zauna a bashi,
to sai ya zama nauyi ne shi akan tattalin arziki, ya zama liability. Su waɗannan matasa misali a matsayin ku na masana kuna da wata ƙididdiga da kuke da ita ko da random datas ne na cewa ga adadin matasan da ba su da sana'a a Najeriya? A 2024 National Bureau of Statistics sun ce 33% na matasa ba su da sana'a. 33% na matasa. Yanzu duk matasa guda 100 guda 33 ba su da abin yi. Ba batun aikin gwamnati, ba batun sana'a, kawai daidai a jobless. Wannan ita ce datar da suka fitar, suka ce dukkan mutane guda 100 matasa in ka tara to 33 a cikinsu ba sa aikin komai. Matsayinku na masana, wannan barazana ne ga security a ƙasa ko kuma kawai dai an kyale su sakaka? Ai shi tattalin arziki baya son kowa ya zauna haka baya komai, don haka barazana ne ga ci gaban tattalin arziki, kuma barazana ne ga tsaron ƙasa. Domin da dama idan ka kula waɗanda ake kamawa da harkar rashin tsaro da tada zaune tsaye za ka samu marasa aikin yi ne, wanda ya je aiki ya dawo in ka bashi ma ya gaji hutawa yake sanyi, ba shi da lokacin zuwa ya irin waɗannan abubuwa, don haka da rashin aikin yi barazana ce ba kaɗan ba. Rashin aikin yi tana contributing wajen insecurity a Najeriya sosai saboda rashin marasa aikin yin yawanci su suke yin harkar ta'addancin, kuma zaman kashe wando da zaune gari banza shi yake sa mutum ya ringa kinsa wasu irin tunaninnika a ransa, haka kawai ma sai ya ringa jin haushin waɗanda suke tafiya suna aiki. Malam Adam, ana yin empowerment iri-iri na matasa, nan a basu 50,000, nan a basu 100, nan a basu kind of wannan empowerment din da ake yi. Wannan shin yana da tasiri a wajen matasa ko kuma ba shi da wani tasiri? Amma bari mu je hutun gajeren lokaci. Masu kallo muna tare da Malam Adam Abbas, za mu je hutun gajeren lokaci da zarar mun da shirinmu zai dora da kace. Masu kallo maraba, haka dai yau ka fara kallon shirin ma tare da Malam Adam Abbas Hamid daga jami'an nan ta Kashere University daga department din nan na tsimi da tanadi. Ya kuke karanta tattalin arziki ba tsimi da tanadi ba, ta bangaren tattalin arziki. Mu kalli da muna magana da tattalin arzikin kasa, muna magana na irin empowerment din da ake ma matasa. Shin yana tasiri wannan abin da ake basu ko kuma kawai dai yin shi ake yi a yi ado da kwalliya? To da dama gaskiya abubuwan da yake sa wannan abubuwan ba sa tasiri akwai dalilai. Na farko akwai rashin ingantaccen tsari na yin wannan tallafin. Yawwa, in ba a samu tsari mai kyau ba sai kaga ba za a samu abin yadda ya kamata, kuma wannan tsarin ya samu kulawar da ya kamata ba. Sannan kuma akwai matsalar ba wa ainihin waɗanda suka kamata ko suka cancanta ko ya dace wannan tallafin. Yawanci ana zuwa da matsalar siyasa sai ta shigo, sai ubangida ya ga cewa ai yaransa da suka yi mai aiki a siyasa su za a ba wannan tallafin, to in ba a ba wanda ya dace ba za a ga tasirin abun ba. Ga kuma harkar cin hanci da rashawa a harkar wannan empowerment, so don haka shi empowerment in general is a good idea, amma kuma yadda ake gudanar da shi din ne, tsarin da ake bi shi yake jawowa sautari ba a ganin alfanun abu. Wasu ana ba su kuɗi, wasu ana ba su kayan sana'a, wasu kuma ana empowering ɗinsu kawai da information, ma'ana ba su wasu tactics da skills. Wanne ne fi tasiri ga rayuwar matashin yanzu? Duka. Akalla a cikin kuma sun samu wanda ya fi tasiri. To in ka ce sai kawa da wanda ya fi tasiri, musamman ka ce a tsawon lokaci za mu iya ɗaukan horo da ba su ilimin ya fi muhimmanci akan a ba su kuɗi ko a ba su kayan aiki. In ka ba mutum kuɗi da bai san yadda zai da shi ba, zai iya zuwa ya kashe shi ba ta hanya mai amfani ba. Haka zalika in ka ba shi kayan aiki kuma sannan shi ba shi da isasshen horo, to ba zai yi amfani da su yadda ya kamata ba. Amma wanda ka ba wa horo to zai yi amfani da dabaru da kyau a cikin sana'o'insa ko da yana da jari ɗan kaɗan. So a the long run za ka ga horo shi ya fi muhimmanci akan raba wa mutane kuɗi. Mu kalli duk wannan horo da ake da tallafawa matasa akan kasuwanci da sauransu, ana magana ce ta sustainability. Ya za a iya samar da sustainability plan a cikin wannan tsarin? Harkar da za ta fi ɗorewa kenan a harkar ainihin tallafawa da skills da komai. To gaskiya samun tsarin da zai ɗore dole sai gwamnati ta shigo ta haɗa kai da ƙungiyoyi, sannan an samu haɗin kai da bankuna, sannan a fitar da wani tsari mai ɗorewa.
domin a dinga yin irin waɗannan tallafin da manufa wanda za a ringa ba shi kulawa na tsawon wani lokaci ba kawai idan an tashi daga an fara wannan abun lokaci kaɗan an bari an ƙara kama wancan lokaci kaɗan an bari an kama wancan lokaci kaɗan sannan wayanda ake bawa horon ba a kulawa da su bayan horon ko kuma follow up kenan follow up ba a bibiyar a ga yaya suke yin gudanar da abubuwan so sai a zo bayar da horon shi ya fi muhimmanci a gurin su masu bayarwan ai ta yada abun da masu kyamara da wasu waye amma kuma bayan an yi abun ba za a bibiyi ina abin ya kwana ba don haka sai abin ya zo ya wanye ba za ka ga amfanin shi ba sosai. Wasu 'yan kasuwa ne suke makamancin irin wannan tallafawa yaransu na shago za ka ga yaro ya taso tun yana karami an dora shi a hanyar kasuwa in ya gama ɗauki jari a bashi wasu kuma za ga gwamnati take yi wanne ne fi tasiri tsakanin wannan guda biyu? Ni na fi ganin na individual din ya fi tasiri na 'yan kasuwa din ya fi tasiri don kamar akwai wani tsarin Tony Elumelu Foundation in suka ba da tallafi sai an fara baka training din na tsawon wani lokaci wani wata 2 wani wata 3 sannan sai su dauki jarin da ya dace da kai sannan kuma za a ci gaba da bibiyar ka su kawai abin da suke kenan amma gwamnati sabanin yanda take zuwa ta shuɗe tsawon lokaci shekara 4 shekara abin nan wanda zai zo nan gaba sai ya canza abin da ake wanda zai zo nan gaba sai ya canza kamar yanzu idan ka duba akwai tsare-tsaren da aka dauko su tun da dadewa 2003 an fara Smedan 2008 an zo an yi UWIN 2011 an zo an yi UWIN ka gane 2016 an yi N-Power 2018 Trader Money waye Money ana ta caccanza su kuma sannan ba a bibiya a ga yanda tasirin su yake kowa in ya zo sai ya dauko nashi sai ya abin nan wannan yana daga cikin tasirin da yasa na gwamnati baya abin nan amma da na gwamnati yana samun wannan kulawar tsawon wannan lokacin to da gwamnati ita tafi a haƙu da ta yi irin wayannan empowerment din kuma nata shi yafi kamata ya zama mai kyau. Kana ganin idan ya kasance wannan shugaba ya kawo nashi plan din a gefen tallafawa matasa yayin da ya gama tenuwan shi 8 ne 4 ne ya tafi wani in ya zo ya dora wannan za a samar da plan din da zai dore ko kuma kawai kana ganin kowa ya nashi salon shugabancin da salon ba da tallafi? Shi yasa na ce yanzu kaga kamar Smedan da na faɗa da su BOI Entrepreneurship Program Bank of Industry su ai suna nan har yanzu matsalar da suke samu kadai yawanci rashin kuɗi da yawa wadatattun kuɗi da za su ba wa kowa da kowa da kuma yawan masu neman kuɗin sai a zama na baya isa ko ina amma tsarin yana nan har yanzu to shi yasa na ce idan gwamnati ta haɗa gwiwa da ƙungiyoyi da bankuna za a samu wani tsari da zai outliving gwamnatin ko ta tafi tsarin yana nan to wannan shine akan wai iya wannan gwamnatin nata za ta zo ta kamar wancan na N-Power da kuma na Trader Money nata za ta zo ta to kowa in ya zo yayi wannan ba zai samu tasirin da ya kamata ba. A kusan karshe mu kalli wani tasiri me ake kiran wancan abin business plan yake da shi ma matashin da yake kokarin shiga kasuwanci wani za a bashi kuɗi kawai ya shiga ba business plan wani kuma sai ya fara kawo nashi business plan ɗin ma ko da babansa ne zai bashi jari in ya kalli business plan ɗinka yayi sai ce ya start daga miliyan 1 bayan 6 months ya evaluating ya ce ga 1M na ƙara maka 2M ya abin tasirin wannan business plan shi amfanin business plan tasirinsa shine yana haska maka inda zaka ji to duk wanda yake da nazarin ina yake son zuwa shine in ya zo zai san ya zo to kuma shine zai san wasu matakai zai bi don ya ga ya kai inda yake son zuwa amma in baka da business plan to zaka taho ne kara zube kana tafiya baka ma san ina zaka je ba shi yasa duk wanda zai baka tallafi zai so ya ga ina kai kake da hangen zaka je sai ya tunkuɗa ka sai ya tura ka idan kuma baka san ina ka je sai tunkuɗa ka rami mun gode kai ne zaka fada da kanka. Masu kallo mun ji shawarwari kwarai da gaske ta yadda za a iya tallafa matasa hanyoyin da za su bi su iya dogara da kansu a sana'ance ko kuma wani abu da ya shafi harkan da ya kasuwanci. Mun kasance da Malam Adam Abbas Hamid a cikin shirin nan na dabarun sana'o'i za mu je hutun gajeren lokaci da zarar mun dawo shirin gari ya waye zai dora a dakace. To masu kallo shirin dabarun sana'o'i kenan matasa da fatan dai wannan abin da ya ja hankalin